ga tasiri inda ban haɗin Allah ne amaryar nan wannan kaɗan gaje ne da koya yanzu soyayyar kuke dorewa tun da kun dace ya za a yi kuyowa ne kun tsige tuta murna da ba ke murmushi ba dona ce amma ta kuce sauyawa fatan alkairi ni ma shi nake Allah ya su ba sa kawai mana na shi lafiya laukuyo zaunawa ka ji kiɗan sa'a ga Hadizatu tana takawa kuma ga an kwanta Abubakar na ta jujjuyawa manyan yara ne na ji kowa suna burgewa tun da sun gane ba ruwansu da mai kushewa bawan Allah